falalar malamai da mazuwa ilimi masu karantar da mutane a cikin al'umma. Yace wa innal alima la yastaghfiru lahu kullu shay hatta al-hitan fil ma. Malami mai karantarwa komai yana neman mai gafara. Kai ka zage shi ko kai ka ci mutuncinsa ko tunda ka zo zamanin cin mutuncin masu mutunci, to kuma komai yana neman mai gafara. Itace, ƙasa, dutse, ruwa, dabbobi, kiyashi, cinnaka, mota, jirgi, ƙarfe, kwano, komi la yastaghfiru lahu kullu shay. Har kifi da yake cikin ruwa zaka iya irga adadin kifaye a duniya, to duk wani malami mai karantar da mutane akan hanyar Allah kullum waɗannan halittu suna neman masa gafara, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na'am, ashe zai iya kuskure tun daga shi ana neman masa gafara, ashe ba wani abu ne ba ko ba. To wahala ce wanda Allah ya daga darajarsa da kimarsa, kai kuma ka zo kana tanabbusinsa, kana kokarin rage shi, kana kokarin wato wulakanta shi da tozarta shi, bayan Allah ya bashi daraja tuntuni ya maka nisa. waja'alnahum a'immatan yahduna bi amrina lamma sabaru. Qur'ani yace muka sanya suka zamanto jagorori, shugabanni, limamai, suna shiryar da mutane akan al'umarnin mu, amma in sun yi haƙuri. Zagi bai zai sa malami ya daina koyarwa ba, ko cin mutunci bai zai sa malami ya daina koyarwa ba. Amma dan adam ne shi zai iya jin zafi yadda kowa yake jin zafi. Ina faɗin wannan dan kada masu tunanin zage-zage da ɓatanci da ƙage da sharre-sharre su yi tsammanin wannan hanyar da suka kama za ta sa a daina faɗan gaskiya ko a daina karantar da mutane. Wallahi ba za a daina ba. Ai gaba ɗaya duk mai karantar da mutane ai ya ba da ransa ne ga Allah gaba ɗaya. Ai yau da za ka ɗauki makami ka kashe shi, ai shi ya yi riba. Ai bai mutuwar banza ba, ya mutu akan hanyar Allah. Irin wannan rayuwa da take cike da damuwa da mushkiloli, sai Allah ya taimake ka, wani ya kashe ka ta hanyar Allah, ya sa kai shahada, ai ka ci nasara. wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata, kar ku tsammaci wanda ku kashe ta hanyar Allah matattu ne, bal ahya'un inda rabbihim, a raye suke a wajen ubangiji. Qur'ani yace yurzaqun, ana azurta su. Karewar abin da zaka yi wa mutum kana kinsa shine ka kashe shi, ko to ka sa yayi shahada. Da haka mabarnata masu niyyar barna da yada sharri a cikin al'umma, sai ku gyara zama, ku shirya, ba ku isa ku faɗa da gaskiya ba. Wallahi inna ad-dina inda Allah al-islam, addini a wajen Allah shine musulunci. Wanda ya kokarin toye musulunci, wallahi tallahi Allah yana da maganin shi. So muna fatan Allah ya gyara mana ɗabi'unmu, Allah ya gyara mana halayenmu, Allah ya sanya mu cikin mutanen kirki waɗanda za mu yi rayuwa akan kirki.